Yawwa mai gida. Yawwa to kuna abin da ya kama 45. 45 ko? Ai takalman gaskiya kayayyakin ku suna da kyau. An dai za ka zo shagon nan namu insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye ga dai kaya ne na dan adam da za ka haɗa shi. Inda ka zo a ji ai ka ga sosai mafiya. Kun ga sannu ku da zuwa. Me kuke bukata? Kaya mai takalma ko? Takalma nake so. Yawa da wannan. Da ya ce aljana wannan ya karamin kafa haka ga kuma na yara ko wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a to ga shi hadiya wadda ku gaba ɗaya 35 0-1-0-1-7-5-4 a sun shigo kai alhamdulillah malam dan Allah dan ayo ba haka ce kwado Ban gane ba, amma dai jitsiya mai gida kana kallon cin da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo su wannan wasa amma ta fa awa duk da za a ce ne to bai zo ba gashi daga zuwa sun yi kaga da Allah ya isa dan Allah ajiya da Allah ya Allah da wannan ne to tafiya Baka da labarin Armies of Data? Armies of Data. Kwarai kuwa Armies of Data. Domin da Armies of Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. Amma ya za yi samu shi wannan Armies of Data. Kawai full application ɗin za ka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Armies of Data. Ka gani kuɗin da? kai wallahi sun haɗu a'a da ani abule su rutun la kai Armies of Data a'a Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Armies of Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data. Ku yi amfani da Armies of Data domin morewa rayuwa. Armies of Data duniyar rayuwa. za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na nepa ba tare da an ɗauko sisinka ba a Armies of Data. Armies of Data duniya ce. Armies of Data duniya ce.